sunana Abubakar Bello, shekara ta 40, mata na biyu, yara na 6. Ina sana'a kamiya kuma alhamdulillahi mun ci gaba akan sana'a samar shekara 15 zuwa 16 muna yinta, kuma alhamdulillahi mun amfana da ita sosai 100%. Da mu da na ƙasa gare mu da manyan mu muna yinta, muna ci da iyalan mu kuma cikin kwanciyar hankali kuma cikin natsuwa insha Allah. Ko lokacin za a ɗauko shi a mota, idan tafiya ta yi nisa zai lalace, wani lokaci kuma za a kawo shi lafiya lau. Kuma game da mu'amala ta mutane, dole ne a samu wannan challenge, saboda rayuwa ba guda ba, a fahimta da wani ba guda ba ce. Yarin da aka ji na wani baka ji na wani, kaga dole sai kun samu kyakkyawa, dole sai kun samu rashin fahimta tsakanin ƙarshe. Ko wurin sayar da sayarwa, ko wurin ba da canji, ko wurin aika a kawo kuɗi, dole sai an samu wannan bambanci na tsakanin ka da mai sayar da wanda ka sayarwa. Muke taimakon mu gwamnati, ni a nan sani bakin sana'a tare na fara yi. Ni ba ta sanin gwamnati ta ba mu wani tallafi na cewa gashi an taimaka muna mu ƙara jari, koko gashi an ba mu wani tallafi na wani abu na wani gudunmuwa wanda za mu ƙara mu yi sana'a, babu shi gaskiya ni ba san shi ba. Alhamdulillah ita gwari-gwari ce, abinda Abubakar tara sana'a wata kan provision waɗanga suna lalacewa. Ya ga akwai bambancin da fara wancan kaya an ɗauko shi in ya shekara ji in ba daddin shi lalace ba zai lalace ba. Kayan ruwa cikin kwana biyu na lalacewa, alat da an ka ɗauko shi ma in ba ɗauko na ƙwarar bayan na lalacewa. Shi ne bambancin gwari da wancan kayan provision da aka sai wanda aka ajiya. Sannan wanga kayan namu ba abin da aka koya ba ne, da an ɗauko shi an ɗauko an kawo kasuwa sai suwa za a yi. Magana a ajiye shi gehe a ajiye sai ya tsara, ba shi ba ne ba a ajiye shi. Da an ɗauko shi haka nan za a kawo shi a sai da shi.